Daga Yaman, dakarun Houthi sun bayyana cewa sun dakatar da hare-hare a kan ƙasar Isra'ila da kuma jiragen jigilar ruwa, amma sun yi gargaɗin cewa za su dawo da zarar yarjejeniyar tsagaita wuta ta faɗi wadda ake gabatar da ita tsakanin ƙasar Isra'ila da Gaza. Daga birnin Sana'a a Yaman, a cikin rahoton Arewa Firizanta, dakarun ƙungiyar na Houthi sun bayyana cewa za su dakatar da hare-harensu a kan ƙasar Isra'ila da kuma manya-manyan jiragen dakon kaya waɗanda suke wucewa a kan tekun Red Sea. Wannan bayani fa ya fito daga bakin ƙungiyar da ke samun tallafi kai tsaye daga Tehran, ma'ana ke samun tallafi daga gurin Iran. Houthi sun bayyana cewa yanke wannan mataki ne ya biyo bayan tabbatar da ƙudurin cewa an samar da yarjejeniyar tsagaita wuta mai mahimmanci mai kuma cike da amana a yankin nazirin Gaza, wani ta gargaɗin cewa matuƙar yarjejeniya ta gaza cimma manufofinta, ma'ana ta faɗi, hare-haren ƙungiyar zai iya dawowa nan da kowane lokaci akan ƙasar ta Isra'ila. Sai dai a ɓangaren Houthi sun bayyana cewa wannan yarjejeniyar tsagaita wuta fa ta ɓangaren da suka sanar ba za ta kasance tsakaninsu da Isra'ila na har abada ba, inda suka gargaɗin cewa hare-haren su ka iya dawowa matuƙar wannan yarjejeniyar aka cimma tsakanin Isra'ila da Hamas ta gaza ɗorewa. Ƙungiyar ta bayyana cewa manufarta shine kare 'yan Palestine, tattalin arziki da kuma tsaron yankin, wanda ta bayyana cewa wannan al'amari zai samu raddi cikin sauri matuƙar wannan yarjejeniya ba ta samu cimmuwa ba, kamar yadda ƙungiyar ta wallafa. Masu lura da harkokin tsaro dai sun bayyana cewa dakatarwar da mayakan Houthi suka bayyana ka iya taimakawa gurin ci gaba da gabatar da dogayen jigila ta hanyar amfani da jirage ta yankin na Suez, kamar yadda rahoton ya bayyana. An bayyana cewa hare-haren da ƙungiyar na Houthi a baya ya jawo gagarumar koma baya a kan hanyoyin sufuri na yankin, wanda aka bayyana tashin gauron zabi wanda kayayyakin sufuri ya yi, kasancewar rashin tabbaci da ake da shi a bin matakan bi ta wucewa ta hanyar waɗannan hanyoyi masu haɗari. An bayyana cewa wannan mataki ya haifar da mummunan cikas musamman akan hanyoyin sufuri tsakanin yankin ƙasar Asiya da kuma yankunan ƙasashen tarayyar Turai. A ɓangaren diflomasiyya kuma ana hasashen cewa wannan al'amari fa ya samo asali ne sakamakon matsin lamba wanda ƙasashen da ke shiga sulhu a gurin tabbatar da samuwar wannan sulhu a tsakani suka taka akan dakatar da wannan hare-hare wanda ƙungiyar Houthi ta sanar. Wanda waɗannan ƙasashe a ɓangare ɗaya suka yi kira cikin tsanaki akan dukkanin waɗannan ƙungiyoyi da su guji sake faɗawa cikin rikici bayan cimma wannan yarjejeniyar tsagaita wuta da ke gudana a halin yanzu. To sai dai masu sanya ido akan harkokin tsaro a yankin fa sun bayyana cewa dukkan samuwar wani rauni a cikin wannan yarjejeniya ka iya ƙara jefa yankin cikin komawa cikin wani sabon rikicin wanda zai iya dama na dama ya shanye, musamman a gurin amfani da ƙarfi na matakan soji. Musamman idan ƙasashen da ke waje suka shiga cikin rikicin, musamman gurin bayar da tallafi ga wasu daga cikin rukunan waɗanda ke samun wannan rikici. A takaice dai an bayyana cewa wannan mataki da ƙungiyar Houthi ta ɗauka ya samar da wani sauƙi na samun raguwar tashin hankali tare da ba da damar jigila zuwa yankunan ba tare da wata fargaba ba. Sai dai an yi gargaɗin cewa fa wannan janyewa da suka sanar ba ta nufin ta dindindin. A halin yanzu an bayyana cewa matakin duniya da kuma matakin kasuwanci sun zuba idanu a kan yadda wannan yarjejeniyar tsagaita wuta za a ci gaba da gudana tare da gujewa duk wani abu da ka iya karya ta domin samun zaman lafiya mai ɗorewa.